To fa mai sauraro, ikon Allah, dama an ce inda ranka ka sha kallo. Bidiyon wani matashi kenan wanda suke matukar gama da wato jarumi kuma mawaki a masana'antar Kannywood, wanda da kun ganshi kun gansa wanda ake masa laƙabi da Hamisu Breaker. Kamar yadda za mu kawo muku cikakken bidiyon a cikin wannan channel namu mai albarka mai suna Tushen Hausa 24. To amma da farko idan wannan shine zuwanka na farko kan wannan channel namu mai albarka mai suna Tushen Hausa 24, ka samu hannunka mai albarka ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna mana alamar ta ƙararrawa, domin hakan shine da baka damar samun zafafan labaran mu da kuma da zarar mun daura. Samu guri ka zo na ka shirya tsaf domin kallon cikakken bidiyon a cikin wannan channel namu mai albarka mai suna Tushen Hausa 24. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh mai sauraro. Barkamu da jimurin sake saduwa da mu da ku a cikin wani ratan mai albarka labarai da madamin su. Kamar dai kullum yadda muka saba kawo muku zafafan labarai. So yau ma wannan channel namu naku mai albarka mai suna Tushen Hausa 24 ya leko wani zafin bidiyo ne ke tawo a kan social media akan masu kama da wato fitaccen jarumin nan kuma mawaki a masana'antar ta Kannywood wanda ake masa laƙabi da Hamisu Breaker. To mai sauraro, abin gaskiya yana da matukar mamaki a kan yadda idan ka kalli jarumin da kuma wato bawan Allah Hamisu Breaker, yayin da duk wani irin abu da Hamisu Breaker yake irin aski iri daya kuma irin yadda yake emotion nasa kusan shi ma irin abin da yake kwaikwaya kenan, yayin da tun tasowar jarumin ko kuma in ce malamin ya ga yadda wato jarumi Hamisu Breaker yake gudanar da rayuwarsa, shi ma yake kwaikwayon irin tasa da irin aski da kuma salon irin abubuwa dai daban-daban. To mai sauraro, wannan ba abin mamaki bane dan mun ga mutum yana kama da mutum, saboda mun san hakan tana faruwa ko a cikin gidan mu ma za ga wani yana kama da mutum. To mai sauraro, anan zamu dakata daga cikakken mutum mu dai ba abin da zamu ci sai mu ci Allah kyauta, Allah ya ƙarawa annabi daraja. Mun gode wa sauraro.